3-0 muka ci. Na ji labari. Mu Arsenal ba, mu yan Arsenal da Ai na ji labari lokacin mun dawo ka ce an ci 3-0 na ce kai. wallahi wannan yaron da muka siyo Chelsea. Assistin uku yayi. Ake baka labari. A gaskiya dai wannan yayi. Wallahi in Allah da haka Ya, salamu alaikum. Ya. Wani labari ne? hezan cambal kuke ba ku san me ya faru ba? Me ya faru? Wani mahaukaci ne higo wai kana cewa Samar zai bi ka da bulala ya Na ji labari a bayan nan. Na ji labari. ku ringa kafa. Gaskiya na ji dole labarin wallahi sa. ka ce inda Ya na ga mashin a kofar gidan ne ko baki muka yi ne? Salamu alaikum. Allah gafarta mala. Samari, sannu. Na wuni. A wani lafiya? An wuni kalau. Lafiya kalau. Karatu aka zo lokaci. To ai yafi. Kusan jikin ne da shi tufa. Sai dai haƙuri. Kusan shi yasa muke gaya muku. Ku rinka zuwa ɗaukar karatun nan yafi. Wallahi ba ta za ku ɗauki wannan karatu a wajen mu. Amma karan ma nazari muka wallahi muka ga da yawon banzan nan kwallon mu zo kai kaɗan ɗora mana a halarin nan. Wallahi yara kun yi tunani fa hakan ya fi suna nan wasu suna nan a zaune. Assalamu alaikum. Subhanallah yaro ne kuma Allah gafarta mala. ya aka yi malam yaro ya na gani. Wallahi wata annoba ta ne go garin nan. Me wace irin annoba haka? Wani ma ce mai sama wallahi ne sama ba ruwan ni da Wai bulala zai sa da ki mutum? bulala wallahi. Yanzu a wajen ina yake. Malam ka ga ita. Ka ga ita ko? Shine wannan? Shine. To yanzu shi wannan shine mahaukacin da kuke ta faɗa? Wallahi wannan shi mahaukaci shine wannan shine mahaukaci mai duka. Yanzu wannan da na ce mai samar kawai sai dai samu.